Ya labarin ɗan Lelo. Ka ɗan nano ga mu da ita. A ɗan Lelo sai ban wallahi. Sai ban mun zo cikin ruwa sai godiya insha Wallahi Allah. mun zo ɗan Lelo wasan ruwa sallah kuma ya an yi iske mu ba. ruwa. An yi ruwa Ya mu ko kaski. ina ya yi jagab. Yawwa Ko kuma ina jagab. dai da fatan zami Ruwa wasa sharaf. lafiya a tashi lafiya. Murtiwo. Murtiwo Al'azuciya ta. an dita ta kwalabo Eh. ke mana Eh. barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. To jama'a assalamu alaikum barkan sallah. Kamar yadda kuka sani mu ne dai naku masoyan nesa da kusa. Ga mu mun zo wasannin mu garin dan naino Dan Lelo ba. da su Habibu Tata Tata Kwalabo. Kwalago sai uban mai kyau su Wallahi. Zair MG Muftiwo ga su Kameraman Umar ga su Man Spiar ga su Kowa da